بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. kafin mu shiga har ila yau akwai wanda ya rubuto wata tambaya wadda muke ganin tana da alaka da tafsirin ayoyin da muka yi na baya. Ita ce game da hadisin da Imam Bukhari da Muslim da Ahmad da Tirmidhi da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i cikin As-Sunan al-Kubra da malamai da dama sun rawaito shi. Hadisi ne mashhuri, yana cikin hadisai guda 40 wanda Imam an-Nawawi ya sa a cikin littafinsa al-arba'una hadithan, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah a zuwa ƙarshen hadisi. Yana cewa a can baya a tafsirin waɗancan ayoyi da muka gabatar mun yi maganar cewa ba inda musulunci ya yi umarnin a farma wani da yaƙi kawai don ba musulmi ba ne, sai dai idan shi ya yi tsokana ya ɗauko wasu matakai na ganin ya ga bayan musulunci ko ya karya musulmi ko ya kawo musu hari, to anan musulmi suna da damar su tashi domin su kare addininsu, su kare rayuwarsu, su kare dukiyoyinsu. Ce wannan sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama haka ta nuna, muka kuma faɗi maganganun malamai dangane da wannan. To shine yake cewa waccan bayanin da muka yi, duk da ba wai bayani na bane ni, bayanin abinda malamai suka faɗa ne a lokacin. Na karanta maganar Ibn Taymiyyah, musamman almajirinsa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Hidayatul Hayara da kuma littafinsa Ahkamu Ahli Dhimma. To wani hadisi, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, an umarce ni in yaki mutane har sai sun shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wani hadisi ƙungiyoyi biyu na mutane sun masa mummunar fahimta, sun zalunci wannan hadisi. Ƙungiya ta farko su ne waɗanda suka ƙaryata hadisin, suka ce ƙarya ne, annabi bai faɗa ba. Ƙungiya ta farko su ne waɗanda suka ƙaryata wannan hadisi, suka ce sam annabi bai faɗe shi ba, kuma ƙarya aka yi wa annabi, domin ya za a yi annabi ya ce an umarce shi ya yaƙi mutane har sai sun faɗi kalmar shahada. Suka ce don haka wannan maganar ƙarya ce, ba hadisin manzon Allah ba ne. Ƙungiya ta biyu su ne waɗanda suka ce wannan hadisin yana nuna cewa dole ne musulmi su tashi su yi ta yaƙar duk wanda ba musulmi ba har sai ya yi kalmar shahada. To duka waɗannan ƙungiyoyi guda biyu sun yi wa hadisin mummunar fahimta, kuma sun zalunci wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Babu maganar cewa annabi bai faɗa ba, wannan ba a gina ta akan doran dalili ba, saboda ba haka kawai ake cewa annabi bai faɗi magana ba, sai da wasu dalilai waɗanda malamai suka shimfiɗa. Akwai ka'idoji waɗanda karkashin waɗannan ka'idoji ake yanke hukunci akan kowane hadisi cewa ya inganta ko bai inganta ba. Malaman musulunci na farko waɗanda suka tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya taɓa sukan wannan hadisi da cewa bai inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kawai mutum ya zo saboda mummunar fahimtar da yawa hadisin ya ƙaryata shi, to wannan buɗe ƙofa ce ga dukkan wani wanda bai gane hadisi bai ce ƙarya ne. Shikenan kowa aka faɗa masa hadisin manzon Allah in bai gane ba ko bai daidai da son zuciyarsa ba, shikenan yana da bakin ya ce ƙarya ne, shikenan kuma sai a yadda akan ƙarya ne. Ba haka bane. Ba a cewa hadisi bai inganta ba ko mai rauni ne ko hadisin ƙarya ne sai a bisa wasu dalilai waɗanda malamai suka shimfiɗa, suka yi bayanin su tun sama da shekara 1000, suna nan kuma a rubuce. Saboda haka wannan magana ce ta waɗanda daman sun saba soke hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sarransu. A ƙungiya ta biyu masu cewa hadisin yana nuna cewa a yaƙi kowa inda ba musulmi bane har sai ya faɗi kalmar shahada, su ma wannan ba su fahimci hadisin ba. Hadisin baya nufin cewa an umarci annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi kowane wanda ba musulmi ba har sai ya faɗi kalmar shahada.
wannan ya saba wa nassi, ya saba wa ijma'i, ya saba wa sirar annabi sallallahu alaihi wasallam ita kanta, ya saba wa nassi domin nusus da yawa sun zo sun yi magana akan zaman lafiya da waɗanda ba musulmi ba, matukar dai ba su tsokane ko ba su hana ku addinin ko ba su yaƙe ko ba su fitar da ku da gidajen ku ba. illa alladhina ahadtum min al-mushrikeena thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yudhahiru alaykum ahadan fa atimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. ire-iren waɗannan nusus suna nan da yawa cikin alkur'ani waɗanda suka yi kira zuwa ga zaman lafiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi, matukar dai waɗanda ba musulmi ɗin ba su tasarwa musulmi da faɗa ba da yaƙi ba da ƙoƙarin murƙushe su ko kuma ganin bayan addininsu. sauraka kaga a ce wannan hadisi yana nuna cewa a yaƙi duk wanda ba musulmi ba har sai ya yi kalmar shahada, ya warware waɗannan nassi, sannan ya warware ijma'i. babu wani cikin malaman musulunci na farko ko na ƙarshe da ya taɓa cewa a yaƙi duk wanda ba musulmi ba sai ya faɗi kalmar shahada, babu shi, saboda babu tilastawa a cikin addini. Allah ce la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين لست عليهم بمسيطر. ayoyi da yawa suna nuna cewa Allah subhanahu wataala bai dora wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba nauyin cewa sai ya tilasta wa mutane sai sun yi imani, kuma wani ya saba wa sunnar Allah subhanahu wataala ta halittarsa. Allah subhanahu wataala ya ce ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. yawancin mutane duk yadda kai kwaɗayin su musulunta ba za su musulunta ba, haka Allah ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. to kuma a ce Allah ya dora masa shi da al'ummarsa cewa su ta yakar mutane har sai sun faɗi kalmar shahada. saboda babu wani malami da ya taɓa fassara hadisin ko ya taɓa faɗar wannan ma'anar. kaga wani ya zo ya fahimce ta a haka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin cewa an umarce shi ta yaƙi har sai mutane sun musulunta sannan ya kyale su. wannan ya saba wa sirarsa sallallahu alaihi wasallam. annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu da mushrikai, bai karya sulhun ba sai da su suka karya sulhun. sulhul hudaybiya da aka yi za a ajiye yaƙi tsakaninsa da su, da daman su suka rika kawo masa hare-hare har gida. annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu da su akan za a ajiye yaƙi tsakaninsu tsawon shekara 10. annabi bai taba wani daga cikinsu ba, duk da cewa ga yadda sulhun ya kasance bai yi wa wasu daga cikin sahabbai daɗi ba, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ce su yi haƙuri, akwai hikima ta ubangiji a cikin wannan. ƙarshe musulmi su za su yi nasara, ko da kuwa a zahirin sulhun yana nuna cewa akwai cin dunduniya a cikinsa. ƙarshe sai da su suka karya wannan alkawari, suka fara yaƙar taimakawa a yaƙi ƙabilar Khuza'a waɗanda suna tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, suka taimaka ƙabilar Bani Bakr suka yaƙi ƙabilar Khuza'a. sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya yaƙe su. sannan a cikin garin Madina annabi sallallahu alaihi wasallama zuwansa Madina ya samu ƙabilun Yahudawa, Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza, da duk ƙabilu ne na Yahudawa, suna kan addinin su na Yahudanci. annabi ya yarjejeniyar zaman lafiya da su, za su ci gaba da addininsu ba tsangwama, su ba kuma kasu tsangwama musulmi. annabi bai yaƙe su ba sai da suka karya wannan alkawari, suka ci amanar annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, suka haɗa kai da makiyan annabi sallallahu alaihi wasallam na mushrikan larabawa akan yadda za a ga ƙarshen annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da daularsa ta musulunci. a lokacin da ya yaƙi dukkan waɗannan kabilu kamar yadda muka yi bayani a darasinmu na baya. saboda haka a Madina akwai Yahudawa, a Madina akwai mushrikai waɗanda ba su yi imani ba, ba duka Madinan ce ai ta musulunta ba, ko wanda ba su musulunta ba, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a yaƙe su har sai sun faɗi kalmar shahada. saboda ka kaga ya saba wa nassi, ya saba wa ijma'i wannan fahimtar, sannan kuma ta saba wa sirar annabi sallallahu alaihi wasallam. ibn taymiya alaihi rahmatullahi abinda yake cewa wannan hadisi yana nufin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yaki, wato ya yaki waɗanda yake yaka har zuwa lokacin da su kalmar shahada. wato ana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam gayar
da yaƙinsa zai taƙaita, wato ko da mutane ko da mushrikai ko da abokan fada sun tsokano ka ana yaƙi tsakaninka da su, da zarar suka faɗi kalmar shahada shikenan dole yaƙin ya dakata, bai halatta ka ci gaba da yaƙarsu ba. wannan shine abinda hadisin yake nunawa. umira bil qital ila hadhihi al ghaya wa lam yu'mar an yuqatila kullan nasi hatta yasila ila hadhihi al ghaya. an umarce shi ne idan yana yaƙar waɗanda yake yaƙa dan watakila a fahimci kamar cewa idan ana yaƙi tsakanin waɗanda ba musulmi ba da waɗanda suke musulmi, bayan haƙin ya haɗu an samu dalilin yaƙin, to sai waɗannan da ba musulmi ba sai suka yi kalmar shahada. wani na iya cewa kalmar shahada su ba za ta sa a dakatar da yaƙi ba, za a ci gaba da yaƙi sai an cinye su, an kama su, an kashe na kashewa, an ribaci na ribata. wani na iya faɗar haka. musulunci sai nuna a'a, da zarar suka ce la ilaha illallah shikenan ka yadda da wannan maganar tasu, kuma wannan maganar tasu ta tsare musu jininsu, ba za a ƙara taɓa su ba. wannan shine abin da hadisin yake magana. sannan kalmar annas, umirtu an uqatila annas, shin tana nufin kullun nas? a larabci ko a ka'idoji na usulul arabiyya da usulul fiqh, muna da abin da ake cewa al'am alladhi urida bihi al-khusus ko kuma al'amul makhsus. akwai al'amul makhsus, akwai nassin da zai zo am ne ya gama kowa da kowa, amma kuma daga baya a fitar da wasu mutane daga ciki. wannan shine al'am al-makhsus. akwai al'amul ladhi urida bihi al-khusus, akwai wanda shi a zahirinsa yana nuna gamewa, amma tun farko ba hakan ake nufi ba, ana nufin wasu ba ana nufin duka ba. yanzu ka dauki fadar Allah subhanahu wata'ala inda yake cewa alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. alladhina qala lahumun nas, wadanda mutane suka ce musu inna an-nasa qad jama'u lakum, lalle wasu mutane sun hada muku gangami, fakhshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imana, sai wannan ya kara musu imani, wa qalu hasbunallah, suka ce Allah ya isan mana, wa ni'mal wakeel, ma dalla da abin dogaro Allah subhanahu wataala. kaga anan Allah ya faɗi kalmar annas har sau biyu. alladhina qala lahumun nas, akwai waɗanda suka yi magana Allah ya ce da su annas, akwai kuma waɗanda suka haɗu, akwai kuma waɗanda aka haɗu a kansu. alladhina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum, akwai masu maganar su ne annas na farko, akwai waɗanda suke cikin damirin qala lahum, annas din sun gaya ma wasu annas din, sannan kuma akwai wasu annas din da aka yi wa taron dangi. kaga annas uku ne, kowace kuma kalmar annas Allah ya faɗa, alladhina qala lahumun nas. to kaga in ka ce annas yana nufin kowa, tabbas a cikin wannan nassin an san akwai waɗanda suka yi gangami, akwai waɗanda aka yi gangami a kansu, akwai kuma waɗanda suka zo suna maganar. to amma kuma gashi Allah ya faɗa annas, za ka ce annas ɗin na farko dukan mutane ake nufi, to ina waɗanda aka yi gangami a kansu, ina masu maganar? sun faɗa wa junansu kenan? kaga ba haka bane. annas na farko alladhina qala lahumun nas, kamar yadda Imam Shafi'i yake faɗa a risala, mutum hudu ne rak Allah ya kira wasu annas. sannan innan nasa qad jama'u lakum, annas din da ake nufi anan su kuma su ne waɗanda suka gudu bayan gama yakin Uhudu, kafiran da suka halarci yakin Uhudu. kaga ba duka kafiran duniya ne suka haɗu ba, ba duka mutanen duniya ne suka haɗu ba, waɗanda ba su zo ba su fi yawa ma akan wanda suka zo, amma aka kira wasu annas. sannan innan nas alladhina qala lahumun nas innan nas qad jama'u lakum, innan nas sune waɗanda suka yi gangami a kansu, sune sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka gama yakin Uhud. mutum nawa ne suka je yakin Uhud? dukkaninsu mutum 313. kaga waɗanda suke gida ba su zo ba su suka fi yawa ma akan wanda suka fito, tunda yaki ne da ba a san da shi ba, ba a shirya masa ba, ba a ma fito domin shi ba. saboda kaga annas anan hal kowa ya san cewa wannan al'am ne urida bihi al-khusus, ana nufin ba'dun nas alladhina qala lahum an-nas ay qala lahum ba'dun nas, inna an-nas ay inna ba'd an-nas qad jama'u lakum, ana nufin wani sashi na mutane, ba kowane mutane ba. to dan menene zaka fahimci cewa umirtu an uqatila an-nas ana nufin duk duniya? shi yasa wasu daga cikin
malamai suke cewa al dinnan al ahdiyya ce, al ce lil ahd. Annas ana nufin mushrikai waɗanda suke yakar annabi sallallahu alaihi wasallam, suka hana shi sakat, suka mai da jaziratul arabiya a lokacin ta zama guri ne na tallata kafirci da bautar wani Allah da yakar musulunci. Musulunci kuma tun farkon kafuwarsa ya zo domin aljaziratul arabiya, tsibirin larabawa, ya kasance wani yanki ne wanda zai zama shine cibiyar addinin musulunci ta duniya gaba daya. Saboda haka akwai bukatar a tsabtace shi daga dukkan waɗanda ba musulmi ba, don ya zama nan ne cibiyar da musulunci zai fantsama ya shiga ko ina duniya. saboda haka wasu suka ce annas anan ana nufin mushrikan laraba waɗanda suka koro annabi da sahabbansa suke yaƙasa, su ake nufi da umirtu an uqatila annas. Akwai wanda suka yi wannan fassara. Ala ayi halin babu wani wanda ya fassara wannan annas da cewa duk mutane ake nufi. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari karkashin sharhin wannan hadisi ya kawo fuskoki guda 5 da malamai suka yi takhrijin wannan hadisi, suka yi fassararsa. A cikin su duka babu wanda ya ce ana nufin kowa da kowa. Shi kaga wani zo ya fahimce shi cewa ana nufin ka yaki kowa da kowa sai ya ce la ilaha illallah, wanda ya saba wa nassoshin alqur'ani, ya saba wa ijma'in malamai, ya saba wa sirar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bismillah.